ci gaba da rayuwa. Yawa nan su ma waɗannan gidajen ga yadda suke. Yawa gidaje ne guda biyu su ma suna unguwar Ɗanbare layin mobi. Ga yadda suke ga sunan ƙwaye biyu ne yawa. Wata haka suke. Yanzu zan shiga guda ɗaya nan layi ne da girman sanan layi ne. Nan ma ga layi. Yawa. Nan ma layi ne yawa. Ashe zan shiga cikin gidan. Yawa nan gurin drafting ne. Drafting ne nan ɗaki ne guda ɗaya. Ɗaki ne na waje nan. Shi ma. Sai ɗaki yawa nan. Nan da kuke gani public ɗin ga. Public toilet ne. I'm going to go to the kitchen. Aiki ɗaya da toilet ɗinsa. Shi ne toilet ɗinsa aiki ɗaya. Sun haɗa aiki. Shi ne. Shi kuma nan ventilation ne shi kuma. Ka buɗe wancan gida? Wancan ɗaya gida an buɗe? Na gama da gida ɗaya tun zan shiga ɗaya shi wanda kuke gani na shiga na farkon nan one bedroom and falo a ciki sai kuma ɗaki ɗaya na waje yawa nan shi ma wannan ga inda yake nan public ne a nan kan drive in ne ok nan two bedroom ne na falo Okay, to you. Okay, man. So the video is not so good. Say, let me cut the video. Cut it, cut it. Yawa masu yawa ne yawa